Allah tabaraka wa ta'ala da yake ci kowa da wanga matsayi ba she maulan ga namu Ahmad Tijani radiyallahu anhu ba haka ba ka duba mamaki Sheikh Tijani radiyallahu anhu yana mafadar rana amma jikan annabi ne kuma kusa da kusa annabi ko na mahudar rana ka duba iyayen da ke tsakanin su ba su kai mutum 30 ba dan daga Hassan Sheikh Hassan al-Sibtiko sannan Abdullah al-Kamil Muhammad al-Nafs al-Zakiya Sheikh Ahmad Ali Zain al-Abidin Ishaq Idris Aidan sannan Abdul Jabbar Abdullah sannan Ali Sheikh Ahmad al-Alawani Salim Abu al-Eid Salim bayan Sheikh Muhammad bayan wanga Muhammad ne aka samu Ahmad sannan Muftar sannan aka samu Muhammad wanda Muhammadin da walidin Sheikh Tijani ka duba daga ainihin mahudar rana har zuwa mafadar rana Sheikh Tijani kuma falilillahi alhamdu wanga matsayi da ya samu yana shauƙin shi kuma ya nema bayan ya nema Allah kuma ya bashi kuma bai san ya hau matsayin ba sai da manzon Allah kuruku ya gaya masa yace kai Tijani kai dana ne kuma kai ne walidi na bi gaira ati ha sida Abdul Qadir dazu yana ja mana tusan ma ya ce mana wai siya Sheikh Tijani ya ce fadar kadama ya hatan fadin nan da Sheikh Tijani ya ce kafahuwan ganawa guda biyu yana kan dukkan wuyayen wani wali inda kai waliyi ne ka huta ni Ahmad Tijani na fika wannan kuma manzon Allah ne ya gaya mai to a duniya ko duniya ya ji dan uwansa wansa wanda yake kakanninsa ɗaya shine Sidi Abdul Qadir ya gaya wa duniya shi ma kafan shi na kan wuyayen waliyan zamaninsa shine aka tambaye Sheikh Tijani to ga abin da Sheikh Abdul Qadir ya faɗi gashi ka faɗi haka sai ya ce a'a Abdul Qadir ya ce kadami kafa na daya wannan ni kuma na ce kadamaya na farko ke na biyu kuma Abdul Qadir yana zance ne da waliyan zamaninsa ni kuma na ce dukkan wani wali inda ya kafir da Rasulullah kafir da annabawa kafir da sahabban annabawa ba wani mutum duniyan ga wanda Allah ya yi shi mai daraja mai alfarma kamar Sheikh Ahmad Tijani kuma la fahara in kiyama ya kai abu biyu wilaya da nubuwa za a tabbatar da ainihin minbari guda biyu a taron kiyama wanga kuma manzon Allah ne ya gaya wa Sheikh Ahmad Tijani minbarin ga na wilaya za zai hau kai Ahmad Tijani don kai ne khatibul wilaya minbarin nan kuma na nubuwa wa zai hauka kanka manzon Allah to shi ne nubuwa a ran tashin kiyama ke to kaga wa'anga nashi fadawan na kewaye da shi wa'annan kuma nashi fadawan na kewaye da shi to in mun koma wancan zance nashi akwai wani almajirin shi Muhammad al-Ghali ga irin wa'anda in suna fira da shehu na sakewa yana fira da su sosai shi ma shehu ya mai limana in ya bar duniya ya mai sallah shi zai magawan shi sallah bayan ko shehu ya rasu ba shi kasar yana wani kasa waki'a da ya faru ƴaƴan shehu Tijani suka fidda ainihin gangan jikin shehu za su koma da shi kasarsu ya dace lokacin Muhammad al-Ghali na shi yasa da aka gyara shi aka ajiye Muhammad al-Ghali na shi ya fita ya ba da sallah sa'ilin aka koma da Sheikh Tijani inda yake to yayin da Sheikh Tijani ya faɗi wanga magana ya ce kadama ya hata ne sai ya ce to ga abin da Abdul Qadir ya faɗi sai ya ce a'a Abdul Qadir ya ce kadami ni na ce kadamaya shi kuma ya ce waliyan zamanin shi ni na ce kawan wali sai ya ce to in Allah a nan gaba ya yi wani waliyi kuma ya zo ya faɗi irin zancen kanga ya ce la ba wani wali har duniya ya tashi da zai zo ya faɗi irin zancen nan da na gaya muku ya ƙare sai ya ce to shi da ima baiwan Allah ya maulana ka tsara baiwan Allah
Allah ba zai iya yi wani wali ya bashi irin abin da ya baka ba sai ya ce a'a ka dakata ni ma zan ma mas'ala Allah ba zai iya yi wani annabi in yayi annabin nan ya bashi nubuwa da ainihin daraja da alfarma fiye da na annabi Muhammad ba shi Muhammad al-Ghali ya ce ya maulana Allah ya iya yayi amma bai yi sai ce to ka auna wannan madana Allah ya iya yi waliyin da yafi ni amma bai yi bai tabbata cikin ilimin Allah ya yi ba ha to wanga zance kenan malam ya narka yake waka mana cikin tusamma to falillahi alhamdu in Allah ya soka Allah ya kaunace ka ka samu kanka a cikin jama'an Sheikh Tijani sai ka gode wa Allah alhamdulillah wannan wata da muke ciki wata kenan da aka samu haifan Sheikh Tijani kuma mun yi katari tarihi ya mai da kansa tarihi ya mai da kansa in ka auna alhamin sun ga da ya wuce ka samu watan safar yana da kwana 13 kuma ranar alhamis haka kuma wancan karnin da aka haifi Sheikh Tijani watan safar ne yana da kwana 13 kuma ranar alhamis kaga tarihi ya mai da kansa kan haka nake cewa kowannen mu yayi himma yayi addu'a ya rinka zikiri da yawa a cikin wannan wata ya rinka tawalladan abin ya kai ga ainihin ruhin Sheikh Tijani albarkar Sheikh Tijani kuma bukatun mu baki daya Allah ya biya mata Allah yayi haka Allah ya kashe mu kan son Sheikh Tijani ya ta da mu tare da Sheikh Tijani iyayen mu Allah ya kauta lahirin su ya haskaka makwancin su malumin mu Qur'ani wa ilmin Allah ya kauta lahirin su ya haskaka makwancin su albarkacin su kuma Allah ya muku albarka Allah ya muna albarka Allah ya ba mu karatu na tsoron Allah karatu da za a ce madallatu barkan la duniya hal lahira sannan kuma Allah ya gyara Allah ya gyara البركة تكون كومم سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله صلى الله على النبي الكريم